Tofa wani sabon bidiyo na jaruma Rayya wanda ta yi tana tiƙar rawa tare da wani ƙato. Idan kai bako ne ko bakuwa a wannan tashar ta mai albarka, muna so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ku na samun ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Sabon bidiyon ta wallafa shi ne a shafinta na Instagram da TikTok, wanda yanzu aka tashar mu ta taho muku da bidiyon tare da hotunan jarumar. Kamar dai kullum idan ka yi mana subscribe, muna so ka taɓa alamar like tare da comment. Lasha money, lasha money, lasha money, lasha money. Ya ake kira da lasha money, lasha money, lasha money, lasha money, lasha money. Ya ake kira da lasha money, lasha money, lasha money, lasha money, lasha money, lasha money. Ya ake kira da lasha money, lasha money, lasha money, lasha money, lasha money, lasha money. Ya ake kira da lasha money. Kido no bilai tana da yan samari jos, kar ka manta wannan gaidin na fa bata moni. Kawai ka bata, ni Kido zana ganta, so nake na samu fam number wata kawarta. Haba fa Kido kar ka sa ta kashe kanta jos, ka san mace ce kuma rauni bagare ta. Jiya ta kira ni ma bata da hoda, wai na zo ciki Republic ne mata oda. Okay, na tina gal din na da Land Rover, but tana yawan kira na wai in zo in bata roba. Haba DBB ma ga ke take easy, kar ka manta wannan yarinyar na da easy. Kido na sani but ina da magani, ni kawai ina ganin zan gudu ma in bar gari. Haba DBB ma ga ka bugi kirji, zo mu je na raka kan mu nuna ba mutunci amana. Lasha money, lasha money, lasha money, lasha money. Ya ake kira da lasha money, lasha money, lasha money, lasha money, lasha money. Ya ake kira da lasha money, lasha money, lasha money, lasha money, lasha money.